Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. ‘Yan uwa barkanmu da warhaka. Muna gabatar muku da wannan channel tamu mai suna Nuruddin Blog TV. Channel ɗin Nuruddin Blog TV channel ce sabuwa da muka ƙirƙire ta. Channel ce wacce za ta dinga kawo muku abubuwan da suka shafi harkar computer technology. Kamar misali abin da ya shafi Android phones wanda ake yi kamar irin yadda channels da suke gabatar da irin wannan kamar irin su Mubaraki TV haka, irin su Mahdi Tech TV, ga su nan da yawa da sauransu. So mu ma mun zo da muku albishir na irin wannan al'amura da suka shafi harkar computer technology, especially abin da ya shafi harkar Android phones. Kai tsaye yanzu za mu tafi mu fara darasinmu a yau. Darasinmu na yau abin da nake so mu ƙaru da shi shine idan mutum ya buɗe feji a Facebook, hanyar da zai bi ya samu mabiya da yawa. Ma'ana in kana da Facebook page, kamar yadda kuka sani yanzu duniya kullum tana ci gaba. An zo wani mataki da a nan ƙasar tamu Najeriya, wanda da sai a wasu ƙasashen, kamfanin Facebook ya ba mu dama mu ma mu buɗe abin da ake cewa page, mu buɗe shafi ba group ba, mu buɗe feji. Wanda wannan fejin idan muna posting a cikinsa ya kai adadin wani geji da suke buƙata, su wannan kamfanin za su ringa ɗora maka AdSense. To idan ka buɗe feji, mutane da dama za ka ga suna buɗe feji amma ba su san yaya za su samu mabiya da yawa ba. Hanyar da ake bi, ɗaya daga cikin hanyar da za ka bi wajen wadda taimaka maka wajen samun mabiya a Facebook page shine wajen inviting friends. Yaya ake inviting friends a Facebook? Bari mu shiga kai tsaye domin ganin yadda ake yi. Kamar yadda kuke gani nan gashi nan Facebook ne mun shiga haka, gashi nan haka mun shiga. Kamar yadda kuke gani gashi nan ya buɗe mana. To bari in gwada shiga wani feji nawa ku gani. Misali idan muka shiga muka yi searching Nuruddin Blog, kun gan shi nan? Wannan feji na ne Nuruddin Blog. Idan muka shiga kamar yadda kuke gani kamar haka, mun shiga shi wannan feji Nuruddin Blog. Kamar yadda kuke gani gashi nan ya buɗe mana. Idan kuka taɓa haka muka shiga ciki, kamar yadda kuke gani wannan ita ce farfajiyar fejin. To idan muna so mu inviting friends da yawa, za mu taho ƙasa ne haka, mu ta scrolling down ƙasa haka. Za mu ke scrolling down. So sai mu zo daga nan gurin wajen community haka, sai mu taɓa community. Idan muka shiga community za ku ga daga nan an sa invite friends. To wannan invite friends ɗin kanshi za mu taɓa haka. Kun gani? Yanzu ya nuna min saboda an taɓa yin inviting mutane da wannan account ɗin. To waɗanda suka ƙaru gaba ɗaya mutum 3 ne. Amma da a ce misali ya ƙara samun friends da yawa, to in aka tashi inviting ɗin za su fi haka yawa. To yanzu in muka taɓa select all haka, kun gani gaba ɗaya ya nuna mana, sai mu danna send invite. To kamar yadda kuke gani yanzu haka ya nuna mana ya yi inviting ɗin wannan mutum 3 da suke kan wannan account ɗin, su ne waɗanda ba su yi liking ba. Ragowar duk gaba ɗaya sun yi liking. To haka in ka ƙara samun wasu friend ɗin ka ɗan wani lokaci sai ka ƙara dawowa ka ƙara yin inviting. To a haka ake tara followers da yawa. Sannan kuma za ka iya samun kamar abokinka haka, shi ma abokanka su rinƙa ma inviting. Hakan zai taimaka ma wajen saurin samun mabiya a shafinka na Facebook. To wannan shine dai taƙaice akan yadda ake samun mabiya a shafin Facebook. ‘Yan uwa muna son ku taimaka ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana like. Hakan zai matuƙar ba mu ƙwarin gwiwa wajen ci gaba da kawo muku abubuwan da za ku ji daɗinsu, wanda suka shafi harkar Android phones da sauransu. Muna godiya.